kallo ya koma sama. A Sokoto birnin Shehu, Malam Sa'idu Umar shine wanda ya saka ƙara yana ƙalubalantar nasarar da Dr. Ahmad Aliyu ya samu a zaɓen gwamnonin da ya gabata a jihar Sokoto. Gidan Bango Creative Studio ta haɗa muku wani ƙayataccen shiri wanda zai yi wa masu kallo bayanin abubuwa kamar haka. Matakan kotunan da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar domin su yi nazari akan koke-koken 'yan takara. Inda za mu fara da kotun saurarin ƙorafe-ƙorafin zaɓe wato Tribunal, sai kotun ɗaukaka ƙara wadda da turanci ake kira Court of Appeal, sai kuma kotun ƙoli wato Supreme Court wadda Malam Bahaushe yake kira kotun Allah ya isa. Shin menene tazarar ƙuri'un da ke tsakanin waɗannan 'yan takarar da za mu yi magana akan shari'o'insu? Waɗanne irin ƙorafe-ƙorafe ne aka shigar a gaban kotu waɗanda ake tunanin za su sa a amshe ga wanda ya samu nasara a baiwa abokin karawarsa? Shin ko akwai damar da ta ragewa waɗanda hukuncin da aka zartar bai musu daɗi ba? Kuma ya jama'a ke tunanin hukuncin zai kasance? To abinda muke hasashen wannan kotu ta yi muna shine adalci. Muna da yaƙinin insha Allah ranar Asabar kotu za ta tabbatar ma Malam Ubandoma nasarar cin zaɓen gwamnan jihar Sokoto. Shawara ta ga ɗaukacin ɗimbin magoya bayan jam'iyyu da ke faɗin jihar Sokoto shine mu zauna lafiya da junanmu. Kamar a kullum, shirarruwan da muke haɗawa suna tattare da bayanai masu ilmantarwa, ƙayatarwa da kuma nishaɗantar da masu kallo. Kuna iya bincikar shirarruwan da muka riga muka gabatar a shafinmu na YouTube na Gidan Bango Creative Studio ko shafinmu na Facebook mai suna Gidan Bango Creative Studio. Muna buƙatar ku yi subscribing da sharing, sannan ku bar muna ra'ayinku. A daidai lokacin da ake tunanin guguwar zaɓen shekara ta 2023 ta fara dushewa. Kwanaki 100 bayan karɓar rantsuwar kama aiki, a lokacin da sabbin gwamnoni ke gwangwaje magoya bayansu da manya-manyan mukaman gwamnati. Kwatsam sai ga kira daga kotun sauraren ƙorafe-ƙorafin zaɓukan da aka gudanar, inda ta ce kowa ya saurara domin ta kammala binciken ƙwaƙwaf akan sahihancin ƙorafe-ƙorafin da aka gabatar a gabanta, kuma za ta fara sanar da hukuncin da ta yanke a kansu. Wato, da sauran rina akaba. Hankulan 'yan siyasa da magoya bayansu ya yi tashin gwabron zabo, hawan jininsu ya ƙara yin sama. Damuwa da rama sun fara bayyana a fuskokinsu. Wasunsu suka kasa zama, suka kasa tsayi, suka rinka tuni cewa a tarihin Najeriya an yi gwamnoni 8 waɗanda irin waɗannan kotuna suka amshewa mulki sakamakon ƙorafe-ƙorafin da aka gabatar game da su. Faɗar Malam Bahaushe gaskiya ce, in an bi daga-daga na ƙurya kan sha kashi. A cikin wannan takaitaccen shirin da muka haɗa, muna da ƙudurin rarrabe muku tsakanin zare da abawa akan turnukun hayaƙin sarƙaƙƙiyar dambarwar da ke tattare a cikin hukunce-hukuncin da kotunan sauraren ƙorafe-ƙorafin zaɓuka ke kan bayyana wa al'umma. Matakan kotunan da kundin tsarin mulki ya tanadar domin su yi dubi akan koken 'yan takara. A Najeriya, kundin tsarin mulki ya tanadi kotuna mataki daban-daban har guda 3 waɗanda za su kula da koken 'yan takarar da ke tunanin an yi musu ba daidai ba a lokacin gudanar da zaɓe. Ga matakan da bayanansu kamar haka. Kotu ta farko ita ce ake cewa kotun saurarin ƙorafe-ƙorafin zaɓe ko kuma tribunal. Wannan wata kotu ce ta musamman wadda sashe na 285 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar domin sauraren ƙorafe-ƙorafin da suka shafi zaɓe da kuma warware su ta hanyar shari'a. Wannan kotu ita ce mataki na farko na tantance sahihancin zaɓen da aka gudanar. 'Yan takarar da ke tunanin an yi musu ba daidai ba a lokacin gudanar da zaɓe suna iya garzayawa a wannan kotu da zaran ta fara aiki domin su mika ƙorafe-ƙorafensu, sannan su jira hukuncin da za a yanke bayan sauraren ɓangarorin masu ƙara da waɗanda ake ƙara. In hukuncin da aka bayyana daga ƙarshe ya yi musu daɗi, fa ni'ima. Idan kuma bai yi musu daɗi ba, sai su garzaya zuwa mataki na gaba. Kotu ta biyu a cikin waɗannan matakan ita ce ake cewa kotun ɗaukaka ƙara ko kuma appeal court. Wannan kotu ita ce mataki na biyu a cikin jerin kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe. Sashe na 237 a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya zo da bayanin cewa duk 'yan takarar da basu gamsu da hukuncin da aka yanke musu ba a kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe wato tribunal suna da damar garzayowa zuwa wannan kotu ta ɗaukaka ƙara wato court of appeal domin a sake duba hujjoji da hukuncin da aka fara yanke musu. Kana daga bisani alƙalan wannan kotun su tabbatar ko su ruguje hukuncin gaba ɗaya.
Kotu ta uku kuma ta ƙarshe a cikin wannan tsarin ita ce ake ce ma kotun koli ko kuma Supreme Court. Wannan ita ce mataki na ƙarshe a jerin kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, kuma ita ce kotun da ke da damar tabbatarwa ko kuma watsi da hukunce-hukuncin da aka gabatar a kotuna biyu na farko. Sashe na 230 a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da ƙarfin ikon wannan kotu, kuma ya yi bayanin cewa duk hukuncin da aka gabatar a kotun koli shine na ƙarshe. Idan ya yi maka daidai, kai ne da murna. Idan ma bai yi maka ba, sai dai mu ce Allah ya baka na mai bara. Menene tazarar ƙuri'un da ke tsakanin waɗannan 'yan takarar da za mu yi magana akan shari'o'insu? A Sokoto birnin Shehu, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto na jam'iyyar APC shine wanda aka ayyana a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓe da ƙuri'u 453,661, inda shi kuma abokin karawarsa Malam Sa'idu Umar ya samu ƙuri'u 404,632. Akwai tazarar ƙuri'u 49,000 da ƙwara 29 a tsakanin waɗannan 'yan takarar. Waɗanne irin ƙorafe-ƙorafe ne aka shigar a gaban kotu waɗanda ake tunanin za su sa a amshe ga wanda ya samu nasara a baiwa abokin karawarsa? Malam Sa'idu Umar Ubandoma na jam'iyyar PDP shine ya garzaya kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe yana ƙalubalantar nasarar da Dr. Ahmad Aliyu ya samu a zaɓen da ya gabata. Ƙorafe-ƙorafen da ya gabatar sun haɗa da aringizon ƙuri'u, bambancin sunaye ga takardun 'yan takara, rashin gudanar da sahihin zaɓen fitar da gwani da kuma ƙorafin cewa mataimakin gwamna Idris Gobir ya gabatar da takardar jabu ta kammala makarantar firamare. Kowace fata magoya bayan waɗannan ɓangarorin guda biyu ke yi game da sakamakon hukuncin shari'ar da ake dako. To abinda muke hasashen wannan kotu ta yi muna shine adalci, saboda kowa ya san irin yadda al'ummar jihar Sokoto suka fito kansu da ƙwartar su suka zaɓi jam'iyyar APC domin ta kawo sauyi da kuma ci gaba mai ma'ana a wannan jihar ta Sokoto. Muna da yaƙini da tabbas da amanna insha Allah da yarda Ubangiji Allah ranar Asabar kotu za ta tabbatar ma Malam Ubandoma nasarar cin zaɓen gwamnan jihar Sokoto la'akari da hujjoji ƙararrawa da muka gabatar. To in har Allah ya kaddari cewa kotu ta yi hukunci saɓanin da muke zaton ta yi, za mu ɗaukaka ƙara. Appeal Court ita ce kotu ta gaba wadda za ta tabbatar da cewa mutanen jihar Sokoto sun zaɓi abin da suke so, kuma ya zama wajibi na a yi musu adalci. Alal hakika idan hukuncin tribunal bai zo mana da muka so ba, duk da bamu fata haka, to insha Allah za mu ɗaukaka ƙara wadda kuma na tabbaci za mu samu nasara a kanta. Abin da a kira na ga 'yan uwanmu mutanen jam'iyyar APC shine mu kofa mu ci gaba da addu'a. Allah ka kare wannan gwamnati dukkanin shari, Allah kuma shi kare mai girma gwamna da makaraban shi. Babban kirana da 'yan uwana 'yan jam'iyyar PDP shine wannan kwanakin da suka rage kafin a yanke hukunci mu zamo masu son zaman lafiya da an ka samu, sannan mu ci gaba da addu'a da fatan nasara da wannan jam'iyyar mu. A shawara ta ga daukacin dimbin magoya bayan jam'iyyu da ke fadin jihar Sokoto shine ina kira ga jama'a hukuncin da za a zartar ranar Asabar mu zauna lafiya da junanmu, domin mun ga su 'yan siyasa ba sa faɗa da junansu, amma sai dai mu talaka muna faɗa da junanmu akan 'yan siyasa ko kuma a bamu bashin ashana mu kone kawunan mu a Sokoto. Da fata Allah ta'ala ka bamu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Shin ko akwai damar da ta ragewa waɗanda hukuncin da aka zartar bai yi musu daɗi ba? Ga waɗanda hukunce-hukuncin waɗannan kotuna bai yi wa daɗi ba, suna da dama har guda biyu domin tabbatar da cewa an yi musu adalci. Dama ta farko a gare su ita ce za su iya cika takardun korafi akan wannan hukuncin da aka gabatar a kansu zuwa kotun ɗaukaka ƙara wato appeal court, wadda aka tanada kacokam domin sake nazarin hukunci-hukuncin da aka gabatar a kotun farko. Idan a nan ma aka sake yin hukuncin da basu gamsu da shi ba, sai su yi amfani da damar su ta biyu kuma ta ƙarshe, inda za su garzaya ba tare da ɓata lokaci ba zuwa kotun koli wato Supreme Court, wadda za ta yi nazari akan hukunci-hukuncin da aka gabatar a baya, sannan daga bisani ta fitar da nata hukunci wanda zai zama shine na ƙarshe ga kowane ɓangare. Jama'a masu kallon mu, ƙarshen wannan shirin da muka haɗa muku kenan. To yanzu kam sai ku garzaya shafinmu na YouTube da Facebook mai suna Gidan Bango Creative Studio domin ku yi mana subscribe, sannan ku yi liking da kuma danna ƙararrawa domin samun sabbin shirarruwanmu da zaran mun ɗaura. Gidan Bango Creative Studio na alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.